uwar gida sannu da kokari. Uwar gida ina dan son magana da ke uwar gida. Magana ko? A to uwar gida kuma banda abin ki an rasa bawa da abin yi. Uwar gida. Sai yau jallab za mu ci. La sarki uwar gida. Uwar gida ran gida. Ce uwar gida ina so in dan fita saboda yaran nan a dan san abin da za a taba. Ga gobe Monday makaranta da safe za su dan tafi makaranta. Gaskiya ne mai gida. Ka shiga ɗaki ka kwanta. Ka gama baccin asara. Yara suna makaranta suna gab da za su dawo gida. Saboda zuciyarka ta mutu. Uwar gida ce za ka samu ma dan abin da za a ci. Uwar gida ai komai za a yi. Dole dan ku za a yi shi. Uwar gida a yi haƙuri dai wannan halin naki da aka saba uwar gida ba kya laifi. Wannan manta mai gida maganan kuɗin adashi. Ina na ji har yanzu baka ban kuɗin adashi nan. Ai yanzu shine na ce ki dan ara min komai tance a ciki. Saboda in aka samu na fita na dan roro dan abin da aka roro sai a zo a samu. Da Allah saurara. Ka dauke ni da kikiya ban san abin da nake yi mana. Zan ci da kan ci da 'ya'yanka ne? Uwar gida haƙuri za a yi wannan abin ba zai daure ba. To ba zan iya ba. Sai dai ka zaba ko aure na ko kuma abincin 'ya'yanka. Dan ba zan iya ko aure na ko kuma abinci. Kika ce? Ba a gaya wannan yau. Uwar gida. Ai uwar gida taimako zaki. Shi dama haka aure yake. Wata rana a samu, wata rana kuma a yi haƙuri. To ka sai in je gidan mun yi haƙuri. Ya kamata in ci. Ai ba a yi haka ba zauna dai na je ni in nemo abin da na. A ka zauna ma ni in je in fita nemo maka. Ba ni ma rigan nan. Uwar gida kenan. Uwar gida ba a yi haka ba. Uwar gida in kika ce za ki tafi. Uwar gida ai ban san me zai faru ba a nan gaba uwar gida. Ta na ma rasa ma ta ina ma zan sama rigan nan. Ta mu da addu'a. Kai uwar gida ko dai in zauna in taya ki aikin nan. Ya sa baka da hankali. A'a bari ni zai sa hijabi. A'a. Uwar gida.